ku tambaye shi. Carab ɗaya daga cikinsu ya cafke hannayena. Doguwar wayar lantarki na ga ya jawo. Bakinsa ya sa ya shiga ya tsinke wayar da bayan da ta suturta wayoyin positive, negative da kuma neutral waɗanda suke haɗuwa su zuƙo lantarki kai tsaye da zarar an jona su. Nan naɗe mini hannun ya yi da tsagin neutral da negative ɗin. Kai tsaye kuma ya ja positive ɗin ya jona ta da wata 'yar ƙaramar na'ura mai kama da dutsen guga. Sannan ya ɗora na'urar a kan cinyata. Tun bai aikata abin da yake shirin aikatawa ba, na fahimci ƙudurinsa. Ba ƙaƙƙautawa jikina ya shiga kakkarwa, yana ɓari tun bai kai ga kunnen shokin ɗin ba, sosai na tsorata. Ban ƙara gigicewa ba sai da na ji wani irin yanayi ya taso tun daga kan ƙaramin ɗan yatsana ya gama jikina har zuwa tsakiyar kwanyata. Tamkar wata mai naƙudar da ta gamu da lalurar jijjiga a ɗakin haihuwa haka jikina ya shiga kikir ina jijjiga daga ni har kujerar da nake kai. Na kaɗu matuƙa domin ko da wasa ban yi tsammanin karɓar uƙuba haka daga gare su ba. Da ƙyar na iya dakatar da haƙorana daga karo da junan da suke yi. A galabaice na ce, tsaya zan yi magana. Ku ƙyale shi, MD ya ba su umarni sannan ya ce da ni. Ai dama ba maganar ce ba ka yi ba, haɗin kai ne ba ka ba mu ba. Haɗin kai ne ba ka ba mu. Da hanzari na ce, zan ba ka haɗin kai ka tambaye ni duk abin da kake son ka sani. Lokacin tambaya ya wuce. Yanzu umarni zan ba ka. Jikina a sanye kamar kazar da aka jefa da gishiri na amsa masa da to. Ga kwamfutar nan, ka buɗe duk fayil ɗin da ka kulle mana. Sannan ka dawo mana da kuɗaɗen da ka yi amfani da imel ɗina kasa aka tura maka su daga asusun kamfani.